danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mai uploading na sabbin bidiyoyin. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Malam Ali, fitaccen jarumin da yake taka mashin mai rawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, wanda yake sharafi a cikin shahararren fim din nan mai dogon zango, wanda gidan talabijin ɗin Arewa 24 ta dauke nauyin haska shi a duk mako, wato kwana casa'in. Kamar yacce kuka sani, a makon da suka gabata ne aka samu wata mai suna Laila inda ta yi wata wallafa a shafinta na IG, inda take danganta masu yin bidiyo a TikTok da karuwai. Sai ga shayo me yake ci da wata bidiyo a IG din Malam Ali, inda yake mai da martani akan abin da matar ta faɗa kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkan da wannan lokaci. Da roƙon Ubangiji Allah ya samu dace. Akwai bidiyo da na gani na Laila Ali Usman. Laila ta yi akan mata iyayenmu, mata yayyinmu, kannanmu masu yin rawa akan TikTok, wato suna saka kaya ko ce suna zuwa gaban waya, suna yin rawa, suna yin abubuwa akan TikTok. Al hakika duk abin da ta faɗa gaskiya ne, kuma suna na ilimi gaskiya. Sai dai kuma a cikin kalamanta akwai waɗansu kalmomi waɗanda suka ɗan soka a shoulder, wanda suka kasance kamar waɗanda ake wa wa'azi ko ake faɗakarwa za su kamar an ci musu mutunci. Shi kuma a duk lokacin da za ka yi wa mutum nasiha, ana son ka gaya mai maganganu masu laushi, masu taushi. Inda take cewa kamar an ɗebo su a filin karuwanci. To wannan kalmar is too harsh, very very harsh. Mutane za su ga kamar cewa ai wannan ta ce musu mutunci, wani abu da wani abu makamancin misali, da wasu kalmomin take cewa mahaukata ko wani abu like da ana danganta mutane da wani abu na rashin mutunci da rashin da'a. So in za ka yi mutum nasiha, a koda yaushe sai ka mai nasiha da irin furuci da yaren da zai shige shi ya ga cewa an girmama shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annabi Musa bismillahir rahmanir rahim wa qulu lahu qawlan layyina la'allahu yadhakkaru aw yakhsha. Lokacin da annabi Musa zai je gurin Fir'auna yayi mai wa'azi, sai Allah ya ce idan ka je gurin shi ka ga mai magana mai taushi, magana mai daɗi, wataƙila ya hankalta kuma ya tsoron Allah. So kin ga kenan idan za ka yi mutum wa'azi ko za ka yi mutum fadakarwa, sai ya gaya mai waɗansu kalamai waɗanda za su shiga jikin shi, ya ga cewa an mutunta shi, an girmama shi. Amma maganganun da kika yi ba wai ina sukar su ko ina against na maganganun ki ba, a'a ko ɗaya. Abinda nake nufi shine maganganun ki sun yi daidai, sai dai a matsayin ki na yar adam ke ma akwai inda aka ɗan yi kuskure. Wasu suna ganin cewa an ci musu mutunci, an danganta su da cewa kamar an ɗebo su a filin karuwai, wani a makamancin haka. Allah ya samu dace, Allah ya yafe mana kurakuran mu gabaki ɗayan mu, Allah ya shiga cikin lamarin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum jama'a. Ina fata kowa lafiyar shi, ya azumi, ya ibada. So I just had a long Zoom meeting of intelligent people. I didn't know I was intelligent. I was part of intellectual conversation. So I decided to bring this. I'm sure a lot of people haven't been, maybe they couldn't subscribe or something. So I just wanted to talk about this particular thing. Ya daɗe yana cikin zuciya na ina son yi magana, sai yau aka fito min da ita. Batu ne na tashiwa mu dogara da kanmu a matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya, 'yan musulmai da sauransu. Hakikanin gaskiya, points da na making is number one, ni gaskiya ina gani na ku yi haƙuri iyaye. I respect parents a lot, but I will have to, dole zan fitar muku da matsalolin ku don ku gani, kuma maybe wasu sun sani wasu basu sani ba. Dole ne iyaye ku daure ku bari yaranku su zama mutanen kansu. Dole ne, ba wanda ya ce kar yaron ka ya zauna da kai har ya kai wasu shekaru, wuce ni dai a gani na yaro idan ya wuce shekara 20, especially yaro namiji, ya kamata a ce bai dan ya fita daga gidanka ya fara sana'an kanshi, ko da yana university. Mafi yawanci sai ki ji an ce yaro ne har yanzu yana jami'a.
to jami'a shekararsa 25 zai zo na ko da nepa ne mu bar yaran mu suna abubuwa a gida ko suna zaune a gida ya zamanto daga yaro ya kai shekara 18 ka bashi wannan responsibility ka ce kai tanko daga yau wutan nefan gidan nan kai zaka saya, kai kuma Abubakar zaka saya mana ruwa, kai zaka saya man generator, ke zaki kaza. So yara su daga wannan lokaci yaro ya san cewa dole sai ya nema wani abu, daga nan ne za su fara yin sana'ar hannu. In ma ba a ba mu daman koyan sana'ar hannu daga makarantunmu ba saboda curriculum na makaranta babu wannan abubuwa tukunna, but kowane ɗan adam yana da inbuilt talent, abu da ya iya yi a cikin jikin shi wanda sai an takura shi zai fito. So mu ba mu yaran mu responsibility, mu nuna musu kan cewa idan yaro ya zuce maka baba ina son waya, sai ka ce to sai kayi kaza kayi kaza kayi kaza, ka share gida, kai wanki, kai wanke ki wannan ke zaki dafa zuwa wata daya. Idan kika dafa abinci daga kowane asabar zuwa ladi na wata daya zan siya miki kaza. Mu koya ma yaran mu daukan nauyin kansu da kuma wani, kar su zama dependent. Yaro ya zama yana zaune a gidanka daga shekara da aka haife shi har shekara 30 baya komi, bai taba yin komi ba, hatta katin wayan shi kai kake siya mishi, ka siya mishi mota, ka siya mishi waya, ka siya mishi kayan da yake so, ka kai shi kasashen waje. Wannan ina magana mutanen da suke da abun hannu kenan. Hatta yaro talaka da bai da kuɗi, babansa yana fita maybe yana tura garuwa, still ɗan yana zaune a gida yana jira baban ya sayar ya kawo shi. Saboda Allah ina tarbiyya yake nan gurin. Yaya za mu zama, yaya society mu zai canza? Ba zai canza ba. Dole ne idan yaro ya ce maka baba ina son in koya aikin kafinta, ina son in koya aikin rodi ko wani abu, ka ce masa je ka koya, ka ɗauke shi da kanka ka kai shi gurin. Ko kuma in ma bai da wannan zeal din, daga shekara 16 ka ɗauke shi a motar ka kai shi garejin makanikai ka aje shi, ka ce kowane asabar da ladi nan za ka zo ka koyi gyaran mota, ko ka ɗauke shi ka kai shi gurin buga bulo. Wallahi sai mun fara haka tukun yara za su gane kan cewa responsibility ba wai ka tsani mutum ba ne, koya mishi yadda zai rayu. Yanzu wani irin bala'i muke ciki, a ce maka yaro da bai wuce shekara 30 ba ya yi kidnapping wani, ya je ya kashe shi din saboda naira miliyan 1. Abin da za ka yi bacci ka tashi idan yau wallahi kafintoci, ni shaida mai kafinta, mai dafa tuwo, mai kaza, a rana ɗaya idan Allah ya hore maka kuma Allah ya sa maka hannu cikin al'amuranka, wallahi za ka yi more than miliyan 1 gradually, ba rana ɗaya ba ne. Yaranmu na arewacin Najeriya, ku tashi ku duba ku gani. Ka ce ka fi ƙarfin aikin 20,000 amma baka fi ƙarfi ka zauna ka roƙi wani 1,000 ba. What is the logic? Bai fi maka ka tashi da safe ka je ka ɗau bulo ka ajiye, ka je ka fara gyaran takalmi, at the end of the week ka samu 5,000, 6,000. Gwara ka kwanta kai bacci, ka tashi kai bacci, ka tashi ka danna waya, ku ne zagin mutane a social media, ku ne zagin gwamnati. Gwara kai haka da ka fita ka je kai aikin karfi wanda Allah zai dube ka ya ce Allah sarki wannan dai. Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mai uploading na sabbin